Tarihin kasar Masar, inda masarautar Fir'auna ta kafu. Ga kadan daga cikin tarihin kasar Masar wanda ya kamata mu sani dun nan gaba, tare da ni naku mai binciki Muhammad Abdulrashid. Kasar Misra ko Masar tana kudu maso gabashin Afirka, kuma tana kudu maso yammacin Asiya. Daya daga cikin muhimman siffofi da take kama da su shine na kasancewar ta kan mararraba ta kusa da nahiyar Turai, sannan kuma tana matsayar kasar da ta kasance mashiga tsakanin Afirka da nahiyar Asiya. Har ila yau kuma ita ce kuma ta hada hanyar safara cikin ruwa tsakanin tekun Mediterranean da tekun India ta hanyar Bahar Maliya. Misra ko Masar dai ta kasance kasa ce mafi yawan al'umma a cikin dukkanin kasashen Larabawa, kuma babban birninta wato birnin Alkahira shine birni mafi girma a nahiyar Afirka tun karnoni da dama da suka gabata. Sannan kuma har ila yau gata a ƙarshen kogin Nilu, wanda shine kogi mafi girma a duniya. Saboda haka idan aka yi la'akari da waɗannan dalilai na tarihi, to za a iya fahimtar dalilin da yasa matsayar kasar Misra yake da irin rikitarwa. Su ma kansu Misrawan a tsakanin su sukan kasance cikin rudani a game da batun nahiyar da ya kamata su yi tutiya da ita a matsayin nahiyar su. Ga su dai a cikin kwazazzaban Nilu da Mediterranean da Sahara, har ila yau kuma ga su cikin duniyar Musulmai. Dukkan waɗannan siffofi ne da kuma ba kasafai ya kamata a ce wata ƙasa guda ɗaya ta hada su ba. To sai dai duk da haka za a iya cewa mafi yawan faɗin ƙasar yana da ɓangaren nahiyar Afirka ne. To amma fa duk da haka ana kallon garuruwan da suka su irin su lardin Sinan na ƙasar Misran a matsayin ɓangaren nahiyar Asiya, kasancewarsu suna yankin gabashin ƙasar ne. Kogin Nilu, wanda shine kogi mafi girma a duniya a zamanin can, dangantakar Misra da kasashen da ke Afirka na da matuƙar ƙarfi. To amma tun lokacin da Sirawa da ke ƙarƙashin daular Romawa suka mamaye Misra a ƙarni na 7 kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, sai Misra ta fuskanta zuwa ga yankin gabas ta tsakiya ta fuskar harkokin al'adunta da na addinanta da na siyasarta kuma da na tattalin arzikinta. Kuma mafiya yawan Misrawa suna danganta kansu ne da Larabawa kuma ƴan yankin gabas ta tsakiya. Har ila yau kuma wasu da yawa daga cikinsu kusan an ce waɗanda suke su sune ƴan asalin ƙasar ta Misra, waɗanda kuma aka fi sani da Nubiyawa suna danganta kansu ne da Afirka. Asali ma suna iƙirarin su jinin Afirka ne, babu shakka dai. Idan aka bi salsala a tarihi shekaru kimanin 200 da suka gabata, Misra tana da alaka mai ƙarfi da ƙasashe irin su Sudan da Habasha da Libya da ma wasu ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Kuma ba tare da wani kokonto ba ta za ta iya cin gashin kanta a tudu biyu a matsayi na ruwa biyu, wato gata ƴar Afirka kuma gata ƴan yankin gabas ta tsakiya. Yana daga cikin tarihin Misrawa kasancewar ta gari na farko da tarihi ya nuna cewa shedan da kansa ya bayyana ga azzalumi Sarki Fir'auna a lokacin da Fir'auna ya ce shine Ubangiji. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin ƙasar Egypt, wato Misra. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, za ku iya danna mana subscribe, ku yi mana like, ku yi mana comment, ku yi share domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Arewa FM TV, taku ce kuma